Mun ƙara so. Malam mun ƙara so fa. Malam, mun ƙara so fa. Subhanallahi. Wai har mun ƙara so ne? Ba Allah. Malam wai ta ina muka biyo ne? Ta hanyar da ake bi mana malam. Ta ina ake bi dama. Wai da Allah malam na tambaye ka mana. Ina jin ka. Wai ina wannan hanyar nan wanda tafiyan nata bai wuce minti 5 ba, amma sai ku shafi kusan awa 1 kuna fama a kanta. Saboda tafiya ma sai a ringa gwajab da kai kamar ka amayo kayan cikinka. Kana nufin hanyar gidan Faruku kusa da wannan immigration office? Kwarai mako ita. Ai wannan hanyar an gwangwaje mu da kwalta, an shimfiɗa mata kwalta, ko a birnin London sai haka. Kai kakkare na ma hankali mana, ya banji ba. Kai baka da labari? Mustapha Bala Dawaki mai gayya mai aiki mai wakiltar karamar hukumar wannan dawakin kudu da warawa shine ya zo ya warware hanyar, ya zazzage ta yadda ake zazzage ƙasa a buhu, ya zazzage ta ya karkaɗe ta ya shimfiɗa kwalta. Kai baka ji ba? Kana ji muna tafiya ne kamar a jirgi ko? Ai wannan mutumin ba abin da za mu iya mai in dai ba mai godiya ba. Iyayenmu da tsofaffi da ƙananan yara kowa ba ka ji kana ce mai honorable da ka ji ce Mustapha, ba wani honorable da suka sani Mustapha kawai Bala Dawaki. Ai sai dai godiya wallahi. Na ai sai godiya. Gidan kwai tsayayye ne. Ga gaisuwa ga dan Abu. Kama da rigai da hamshaki. Salamu alaikum. Ikon Allah. Kudu? Kai. Mai gida wannan hamma kamar za ka haɗiye ni. Ainihin wani kwaso ne. Shi yasa. Amma. Ma fa yau ka gado. Sai dai bari. Mai gida wannan wani irin hamma ne haka sai ka ce za ka haɗiye ni. Ke dai bari kulu. Ai yunwa na kwaso. Dan rabona da na ci abinci tun shekaran jiya. Kulu. Kai. Kamar ko kin san ina jin yunwa kulu. Waya ina ka samu wannan rangaɗeɗen injin taliya haka? Wannan ai kaɗan ne daga cikin aikin honorable Mustapha Bala Dawaki. Aikin alkhairin nasa ma har a cikin gidana? Ai ba nan ma gidan kaɗai ya bayar ba, ya raba duk makota gida-gida. Sai shi masa albarka ake cin. To, ga jakata ni zan fita. In ki kiya shiga mun da shi ciki. A da lafiya. Ba ni sa zan bai zan dawo. Uba da gidan gidan ruwa dodar. Mai ruwa da kwai dodar. Kare da kwai miyo su ba madar. Mun rage ko ba Domin kun zo da Yawwa kai so yaro. Sani yaro. Sani ko? Yawwa akwai wasu matasa da suke zama a nan wajen tun safe har zuwa dare suna mutuwan zuciya. Ina suka koma? Sun daina zama. To? Sun daina zama? Mun rage ko ba ma. Da kwai ga ruwa mu zo mu sha. Mai ruwa da kwai dodar. Ma'amula da sha-sha-sha. Yaushe a gari? A yau sati na ɗaya. Satin ka ɗaya amma ba ka kira ni a waya ba? Wallahi ai na kira Habu, na kira Isiyaka, na kira Munzali, na kira Abubakar, kai ne cikin su ba wanda ya daga mu waya daga cikin su ko ɗaya. Ai ba za su daga ma waya ba, domin sun bazama. Ban gane ba, kai mun bayani dalla-dalla. Ka san matasan nan sun fi 10 ko? Kwarai kuwa. To suna kan kwalta sun tafi bugo kuɗi. Ban gane ba har yanzu, kai mun shi dalla-dalla inda zan gane. Baka gane ba? To me kake nufi kenan? Ai yanzu zaman banza ya ƙare, domin mai kishin matasa, Honorable Mustapha Bala Dawaki ya raba mana a daidaita sau domin mu yaƙi da mutuwar zuciya zaman banza. In baka da labari. A gan shi nan sabo fil yaman. Yanzu ba zama.
sai dai na zo na kalli nan na wuce in ban da ma na ganka anan wallahi na gane ka saboda mun dade da kai wallahi ga tafiya zan yi ai ka ga anan na tsaya mun rike ku ba madara ruwa da kwai ne taken mu mai ruwa da kwai ne lafiya kalau ina gajiya Alhamdulillah. madalla Ka je ka bata bat ka bar gari ko ai na dan kwana biyu ne na ce to bari in zo in gaishe da mama amma na shiga na tarar da ita Aisha tana bacci mama kuma ba ta nan. ai ita mamar da baka same ta a gidan ba ta tafi karɓar shinkafa da taliya Allah sarki ikon Allah. Baba wannan ka sayar da gonan kauye ne ka siyo keke ne? lalle kunkuru ana gwada maka annabi kana rinza ido ai yanzu mutum ya je maganar wani sai da gona mu dai a wannan karkarar tamu kaf ai wanda labarin an wuce Gaskiya ne ba. kaga dai irin wannan laulawa Kwarai ba. kaga an ba na butu kaga da ko an ba yi guda ni ba gashi an zo an bani ai da babura ya ce zai so ya bamu nace honorable ya hakuri ka san mu da tije mun fi so a dan bamu keke kaga shi keke ka sai yana ƙara lafiya in ka motsa jikinka kuma sannan baka sani ba kaga kwalta da aka je aka shimfiɗa zai idan ka hau da wannan keken ai in ga maka ko birnin Santambul alƙur'ani bai kai ungomu kwalta mai kyau ba Baba duk da dai ban san wanda ya raba muku wannan keke wannan wani mutum ne haka? Allah ya riki kukuru ai zaman iko ya bata ka Allah ka gane ko ai wato akwai mashahuri waliyin Allah Gaskiya ne ba. kuma honorable Dr. Alhaji Malam professor ne yan siyasa shine Alhaji Mustapha Bala Dawaki to duk shine mana wannan abin arzikin Gaskiya ne. ita kanta mai ɗakina da ka zo baka same ta ba Kwarai ko ba. ai cewa yayi maza ta je ta karbo shinkafa da taliya da makaroni bawon Allah nan Allah sarki kai, amma Allah ya masa albarka. Amin, amin. Allah ya masa albarka. Ai ina jin ayyukan alkhairin da yake ta yi gida-gida yake ta yi Allah ya masa albarka. ai shi da mana ce bakin mugunta Gaskiya ne. da mana bakin mugunta muna nan mun yi taro mu da tizan ungwanin zanga-zanga za mu yi da zangogi mu je alkurani Allah ya bar wannan kujeri ya tafiya Allah ya zo ya mallaki kananan hukumomi 44 na wannan jihar tamu gaba ɗaya ma ai mai gaba ɗaya haihuwa da hanji Gaskiya ne. Allah ai ya wuce wannan Gaskiya ne baba. shigan man da wannan keken To baba. zai je in samu yi guda da na butu in ga maka Allah mu rangada mu je mu Gaskiya Allah mu je mu tada kai ba Allah ya wuce wannan Gaskiya kujera ne baba. Ka Bara shi gani? gama da shi. bani tamburan teku